Aske maganin duhu. Insha Allah. Wai har yanzu mashin din nan nan? To ya da yi. Wallahi in baka aje shi ba wallahi shi zai kashe ka. Aniya ka tabi ka. Wai ina labarin alƙawalin da dan majalisar nan na ku yi muku ne. Nan dan majalisa ai makaryaci ne. Ni ban taba ganin dan majalisar ma da muke tar da shi. Shekara 8 din fa. kuma albishirinka Goro. ga Habuje ga wallahi Habuje ga ya fito. Habuje ga NPM mai alama hannu. mai alama da hannu. Kwarai kuwa. Nasara kenan. Mutumin arziki mutumin kirki wallahi. Ni na san Habuje ga ai. Mai kyauta da aljihun shi wallahi tallahi. Ni sheda ne. Shi da haso yake ji an ce za a yi suna ko ɗaurin aure ya je biya sadaki ko sai rago. Aboki na shi yasa kake burgen dan ku idan gari ne ku kuke gani ku sanar ma da jama'a. To shi yasa nake kira ga al'umma gabasawa. Ga fa Habuje ga. Kwarai kuwa. Me yi ba sai an ce yi ba. Wallahi tallahi. Wallahi ku fito mu da kwalkwatan mu. A 2019 mu zaɓa Habuje ga mai alamar NPM. Mai alamar hannu.